ku danna subscribing sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metro Max TV assalamu alaikum rahmatullahi kamar yadda kuka sani suna na Fatima Aliyu yau ga mu akan tattaunawa wadda bai domin tattaunawa da mutane daban-daban akan harkar sufuri ya tsarin mota take tana nan ko kuma a san kara wani tsari ne su kuma ba san me suke fuskanta akan yanayin hawa mota suna samu suna hawa cikin sauki ko kuma a'a suna shan wahala kafin su samu wanda filin duniyar ma a yau ke kawo muku na shirin Metro Max TV biyo ko da ya suna Adam Rabiu kai ne ba ne kai ne ba ne kai direba ne ko kuma passenger ne kai direban keke nan bane to wani irin matsaloli kuke fuskanta da mutane haka fuskanci matsaloli ne yawa domin barin majiya ne gaba da keke nan bane zirga-zirga ba yau ma haka zirga-zirga ba matsalar da muke fuskanta kuma sannan su wayanda suka je suka fito da mai suna ƙara mana kudin mai kuma lita a gidan mai mun san ana sayarwa ₦200 ₦100 ₦250 amma yanzu muna sayar lita ₦200 a yanzu haka to dan jiya dai kuma ba wani keke nan da yake yawo to kamar yadda ko suke daukan mutum uku mutum biyar gaba daya a mota kuma an rage mutanen ne kuma an rage mutane biyu ne a baya mutum daya gaba shi ma din kuma idan aka je jami'an tsaro suna iya tsayawa su sauke shi na gaba to kamar yadda kudin mota idan kuka ce mutum gurin ₦50 kuka ce ₦100 ne ya kuke fuskanta ina san bazawa wallahi haka muke je makamu tsaro suna na Hajara to malama Hajara gashi na ganki kina ta tafiya kasa ina bin da a baya har na zo na same ki me ya faru kike tafiya kasa saboda ni tun daga unguwar Shanu nake sayar na kusa kawaran na ba ma na samu mota kuma motar ma da kana ka dauke mu mutum biyar ake dauka cikin ta ma mu uku ma ya dauko mai mota kuma a naira na an kara kudin mota kudin mutum biyu za ka dauka mu abu da muke so gwamnati tsakani da Allah wannan takura da ya samu maduro gobi da masu tafiya masa a sassauta ko mutum bakwai ba ko a samu a cikin mota da ga bayan mutum hudu biyar mutum biyar an dauko mutum biyar an karo ta ka ₦200 ko ₦150 mai mota bai samu ba kai ma baka samu motar ma mu ta ruwan mu same ta bare mu yan rigasa ne na rigasa ba nake yanzu rigasan zaki rigasa zani ko ba mu motocin na rigasa gashi mutane da yawa gashi mu yan rigasa mu aka kwana da farko za mu so mu tsunta ka to malam Usman kai fasinja ne ko dire ba ko eh to gaskiya ne kan ka kawo ma mu mu san mu na farko dai ba mu yarda wani su ba yadda muka yi da su game da suna mu dan mu muna karfasa su zuwa gaban canin nan ne ya da duniya gaba daya kuma wannan masifa Allah ne ya san ke jarabawa ce babba idan za mu yi hankali wanda su saboda abubuwan da ake yi na rayuwa yasa Allah ya jarabce mu amma shi kuma mai girma gwamnan Kaduna idan zai tsaya ya natsu yasa ce ni da dukkan wasu malamai sai su natsu su bashi shawaran da ya kamata su bashi Allah ya bashi ikon tarbiyyantar da talakawan shi da ba su haƙƙin su to da farko babu ya sunanki sunana Maimunatu Abubakar to malama Maimunatu ga ki a kafa kina tafiya kafa ki te kasa da ba za shi kafa da ciwo gwamnati nan ta taimaka mana ta yi hakuri da Allah talakawa sun wahala tun da kallon kwanci har ba ruwa da kafa nan ba mota ba mota
ba mota ba nafiya da kafa muke ta tafiya yanzu ana magana tun daga nan kana ro zamu tafi hayi da kafa sai dai Allah ya tsare mu Allah ya kare mu amin ya Allah ba mu mafuta amin to mun gode baba to da farko malam zamu so mu ci sunanka yi sunana Nasiru Sa'id to Nasiru Sa'id da ka ake kina fe kuma ba kowa ci wallahi kai ba fasinja mu muna tsare muna daukar mutane a kitchen na duk an ce mu riga daukar mutum biyu ko mutum daya to yau sai muka fito muka waye gari tun jiya ɗan sanda suna a karan a karan tare mu wai sai dai in kayan abinci ne wai haka zai a karan a karan ne yayi shine abin da abin da yasa wai suna kama mu saboda mu an ce gwamnati ta ce ban da mu social distance din da ake bukata da za a rinka shan iska to ko mun ga ma wannan yafi mota ma shan iska mutum zai zauna a nan sai zauna a nan ya ma fi kof amfanin daukar passenger wanda ba wani wannan abu da za a samu ba sai mun muna kokarin mu neman wa iyalan mu cikin cikin to yin hakan da kai baka ganin gwamnati ta yi ne don kare mu lafiya ta yi ne da mu muna jin dadi haka amma mu ma ai mutanen gwamnati ne ba muna neman abinci ne kuma dukkan mu da kika ga mu nan ba shi ne muna da iyalai ne so ba a bamu abin da namu ci kuma wannan namu ne kokarin mu ne muke yi dan mu ma mu karewa kan mu mutunci dayan nan ko mutun biyu an bar mu muna tsaya ai mun gudo ka kuma insha Allah mu Allah zai kare mu da wannan cuta amma ba wai a ce kwata kwata an ware wasu su ci abinci wasu kuma an ware su an ce kar su suka ci abinci to me ya sana'a duk ina za mu samu kuɗin da za mu samu kaka zage ana mun ji yanzu ba makaranta abincin da za a ci wallahi in gaya miki ni da ni ruwan sha a gidana ba su na fita rasu to an ce kuma an aje yake to ina zan samu kuma ba a ba mu ba duka mutanen da ke wurin nan ko da ke kan hanyar nan gaba ɗayan su ba za ki ji wanne ya samu tallafi na gwamnati ba to me amfani irin wannan a ce ɗan gwasi aiki mutane ne irin mu ɗan gwab masu taxi su aiki amma mu ɗan keke an ce kar mu fita mu aiki da mun fita kuma da zarar gwamnati ta yi announcing to ɗan sanda Allah Allah yake ya ji mu kuma mu ne nama a wurinsa da ka fito duk inda za ka yi ka zama kamar barawo da mai kaya to ya kamata gwamnati ta duba akan irin waɗannan dokoki da take sa dukkan da ta sa doka yanzu kin ga keken na fe gashi nan kin gan shi sabo ne haka za a siye shi ne shi ba na bane ballas nake an bani ne na ci abinci in samu wani abu ba ne keke sannan ni ma na samu abin da zan ba ni a cikin wani ji mu ke samu yau yanzu kwana biyu ma mu an hana mu ki ga mu ya za a yi ya zani da nani ya yi yanzu abubuwa ga sai ba a magana ba a magana ba irin wannan program san wannan economic din na duniya komai ya riga ya faɗi amma ya kamata gwamnatin jihar Kaduna ta yi koyi da na sauran jihohi mu yanzu ma kin ga dokar ba abin da yake damu mu ba hatta dokar ma mu da ake sawa a nan Kaduna mu har yanzu ba mu san ma limit din ta ba yaushe za a cire mana yaushe za a sa mana gaba ɗaya ma mu ba san da wannan ba yanzu wani in zaki tambaye shi ya fito sallar asuba ma wallahi bai san man ya ma manta ma ana sallah duba baki gani nan dukkan unguwannin na musulmai ne ba ma wai magana a cire wai magana ko nan bangaren kirista ko nan bangaren musulmi ko ina kake a kafuran kiran sallah ke tashin ka ko kana da agogo ko ba agogo to yanzu ba kiran ma sallar gaba daya yanzu karfe 4 ce yanzu duk wanda yake nan bai ma san lokacin sallah yayi ba ya kamata ko da irin ma wannan a magana a cire magana neman abinci kome gwamnati za ta yi ta kira malamai ta kira likitoci ya kamata a san yadda za a yi sassautawa mutane don su ma a san an dan rage musu wani raɗin wani abu da za su ci sauƙi rayuwa ko ba haka ba ne da farko dai za mu so mu ci sunan ka salamu alaikum sunana Salisu Sani to Salisu Sani ga ka keke napep kuma keke napep din kai kadai da gaskiya ne abin da yake faruwa shi ne game da wannan yanayi da muke ciki na kuma wannan al'amura da muke ciki muna da wannan
da insha Allah amma abun ba da ci to zaman ma gida yau kullum ga yara ga iyaye kuma da ma baki dole da kullum sai ku fito mun ne ma za a ci insha Allah sai muna kira da kuma da abun da za a Allah ya nuna ba sai sau da mun nuna ba mun kuma mun da kuma insha Allah insha Allah ne addi ake kuma abun kana musu ne ana ta sallar juma mun wannan abun ya ci mana zuwa dan babu inda za mu amma hukuma muna wata fata a gare kuma muna biyayya amma ya kamata a duba wannan sashi gaskiya a duba wannan sashi in ba mu fita mun ne ba me za mu ci da dalabu kuma wannan tallafi da ake farwa bai kai ya kawo a ce ka ci da yaka yanzu yara na bakwai wanda yake har yanzu wannan duk ake diban samu kuma ka wuce hanya kana aiki a ce a kama an kama ka kuma boki kana wannan su muke a zan yi wala ba ni ba ya za mu da gidan mu ba wani ce muku ake wani kuma muna biyayya mun ga ba su da biyayya ba amma muna kiyaye da duba mu gani ga Allah duba mu duba halin da muke ciki na rayuwa sai su damu wannan duka especially da na juma yana ji ko mun duba mun da kuma Allah yan zina mu a duba mun a kai da mun ba ji masallaci an sallah an addu'a ba ta yaya za a samu da lamarin su daga ga mu zuwa yan gwamnati kristoci a duba mun a kawarin goma Allah da kyale mun zama ba da mun Allah don Allah mu ke mu gina gina su da Allah a duba mun to kana fuskantar matsala kuma tsakanin ku da fasinjoji ne wajen ajiyar karkun mota ko ne ya rage fasinjoji in ka shi da karkun mota kudi ba zai kare ba sakamakon ina kudi yake ruwa eh to kamar yanzu wannan tsaron da aka san kaurara haka ba ka ganin kuma an yi ne don kare lafiyar al'umma eh ai kiran ce mutum muna biyayya domin mun san me yake yin sa haka haka amma kuma dokace ta so ta yi wa sakamakon yanayin gida da iyalai shine muke koka ba wani abu wannan shine mutum zai kira a gaskiya ina kira gwamnati shi da Allah bai mu kuma kuma da biyayya ya kamata a sassauta mu don neman Allah a zuwa mu dan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da filin duniyar mu a yau ku ci gaba da kallon tashar Metro Max TV Metro Max TV ta mu ce kuma ta ku ci ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metro Max TV